Assalamu alaikum, barkanku da shigowa wannan sabon gidan channel na Hausa Update, inda muka kawo muku labarai ne da ɗumi su. Idan zuwanka na farko kenan, ka taimaka ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen labarai da ɗumi su. Barkanmu da shigowa gidan zuwa karo na biyu. Wato a yau dai labaran da yake ta yawo a social media ana ta cece-kuce a kai maganar tax refund, wato za a kawo wani sabon haraji wanda a gaskiya mutanen arewacin Najeriya sun nuna damuwarsu a kai, wanda zai damu al'umma da dama. To a farko dai za mu je zuwa maganar tsohon shugaban majalisar wakilai a yadda yace ta Najeriya, Yakubu Dogara ya kasance cikin manyan mutane da suka yi tsokaci game da tsohon kuɗin dokar haraji da ke haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar, wanda kun ga Yakubu Dogara tsohon shugaban majalisar wakilai ne wanda ya nuna ɓacin ranshi a cikin wannan abu wanda bai kamata ba a wajen yadda yake faɗa, saboda zai kawo matsaloli da yawa ga arewacin Najeriya. Wato a duka bayanansa yana nuna cewa in dai aka kawo wannan abu zuwa Najeriya, 'yan arewacin Najeriya su ne mafi yawanci wanda za su cutu, saboda duk irin matsalolin nan su ne suke cutuwa saboda yanayin shugabannin ƙasar arewa yadda muke fama da su. To sai labarai na gaba, Tinubu ya umarci ma'aikatan shari'a da majalisa su yi gyara a kan dokar haraji. Wannan yana nuna cewa Tinubu shi ma ya yarda da shawarar da aka ba shi wajen cewa bai kamata a yi wannan haraji ba. To muna sa rai za a samu canji. A cewar mai magana da yawun fadar shugaban Najeriya, Bayo Onanago, shugaba Tinubu ya samu tarba daga ministan harkokin waje na Afirka ta Kudu, wato Roland Lamola, da ƙaramar ministar harkokin waje ta Najeriya, Blanca Ojukwu, sun samu tarba daga wajen shi ministan harkokin na Afirka ta Kudu. Sai labaranmu na gaba, yayin ziyarar shugaba Tinubu da tawagarsa nan Afirka ta Kudu, za su jagoranci taron hukumar yankoki danganta tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudu karo na 11. Wato wannan shine karo na 11 da suka zo za su haɗa taro na alaƙa tsakanin Afirka ta Kudu da kuma Najeriya. Wannan taro yana nufin zai iya yiwuwa ya zama alkhairi ga Najeriya, zai iya yiwuwa ya zama akasin haka, saɓanin yadda muke fama da matsaloli da yawa a ƙasar. To shi ne iya abin da muka samu kawo muku da ɗumi su, domin muna kawo labarai ne a lokacin da suka faru. Sai mun haɗu da ku a nan gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen labarai da ɗumi su.